Hello? Alhaji Atiku Abubakar. Allah ya taimaki Saddaunan Ganye, tirakin Adamawa, mai faro, mai gotal. A maganar miliyan 150 nan da kace a cire a bayan na tallafin nan, an cire an basu. An basu. Bara uba. Waya akan waya. Ko kuma ƙarya akan ƙarya ba, to ka sake wani wannan bai yi ba. Hello, Oga? Ban samu na fefa wallahi amma ga nan na to a kafa.